azumi ya zo. Inda baka sallah to ka fara yi dan ladan matan su za a baka. Azumi ya zo. Masu iskanci dan Allah sadda dan zunubin matan su za a baka. Azumi ya zo. Saki kowa ka kama Allah roƙe shi komai kake bukata zai baka. Azumi ya zo. Ya Allah ka samu sai G-Wagon ko BMW ko Range Rover. Azumi ya zo. Ya Allah kawo kuɗi mu gina mansion mu sa iyayenmu a cikin su huta. Azumi ya zo. Ya Allah ka ba mu kuɗi mu je Dubai da Paris sannan mu biya USA. Ga azumi fa gashi ya an shiga cikin azumi amma me laifi ma yanzu ba kama. Wallahi Allah an shiga azumi wallahi amma da shekaran je kamar akosi yara da na gani suna ciye-ciye dai haka to amma da sai kan mu sai suka gudu. Da hagu aka suna ta yawan faruwa a unguwar. Assalamu alaikum. Yalla bai. Lafiya? Wallahi Allah ina shan kwana yanzu na ga wani mutum garjeje yana nan yana cin lemo da biredi. A ina? A nan kwanan nan ni kuma ba inda zan yi da shi yasa na ce bari in zo in faɗa mu. A nan baya wai? Wallahi Allah a nan baya yana nan kwanan nan yana cin lemo da biredi a cikin bakan mota. Nan kwana? Zo mu. Azumi ya zo. Inda baka sallah to ka fara yi dan ladan matan su za a baka. Azumi ya zo. Masu iskanci dan Allah sadda. Da azumin kake mana wannan ciye-ciyen a ranar Allah nan? Wallahi ofisa wani ne ya shambace ni wallahi na dauka an kira sallah magariba ne wallahi ka san mu yan wuta ciki ne wallahi. Ban gane ka dauka an kira sallah ka duba rana mana ka gani. Lalle ma kai Makaho ne? Allah wai bisa ai hakuri na manta ma wallahi. Maman mu ta ce da mun shekara ta wallahi bakwai wallahi. Baba ina da wasa. Shekaran ka bakwai. Ka duba fuskan ka mana. Ka ce mana shekaran ka bakwai. Allah wai bisa wallahi girman banza ne. Girman banza ka manya. Fito da Allah. mana fito da shi Allah bai. Fito da Allah. Da gore shi. Fito da Allah. Da ba laifi na. Fito. Ta nan ma za ka fito ba haka buɗe ƙofa ba. Wannan ya cika ɗan iska. Wannan ya cika ɗan iska. Fito. Azumi ya zo. Zo mana. Inda baka sallah to ka fara yi dan ladan matan su za a baka. Biredin ma ka Azumi ya zo. Masu iskanci Ana azumin kana dan Allah sadda dan zunubin matan su za a baka. Azumi ya zo. Saki kowa ka kama Allah roƙe shi komai kake bukata zai baka. Azumi ya zo. Ya Allah ka samu sai G-Wagon ko BMW.